A yau ne shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka suke gudanar da taro ƙarƙashin inuwar Tarayyar Afirka (AU) a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Taron zai mai da hankali kan rikicin da ke faruwa a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Shugabannin na gudanar da taron ne a daidai lokacin da wasu ƙasashe a nahiyar Afirka ke fama da matsalar rashin tsaro irin su Sudan, Mali, Burkina Faso, Nijar da kuma DR Congon. An zaɓi Firaministan ƙasar Djibouti a matsayin sabon shugaban Hukumar Tarayyar Afirka (AU) Muhammad Yusuf, wanda ya samu nasara kan tsohon Firaministan Kenya Raila Odinga da Firaministan ƙasar Madagascar Richard, inda ya yi alkawarin fuskantar matsalolin tsaron da suka addabi nahiyar da kuma haɗin kanta. Ƙasashen Algeria, Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar sun ƙulla wata yarjejeniyar shimfiɗa bututun iskar gas mai tsawon kilomita 4,128 da za ta sada ƙasashen ga nahiyar Turai. Bututun, wanda zai tashi daga Najeriya ya ratsa Jamhuriyar Nijar ya saɓe Algeria kafin ya shiga Turai. Ƙasashen Senegal da Faransa za su samar da wata hukuma da za ta shirya yadda za a kwashe dakarun Faransa da suka rage a ƙasar ta Senegal nan da ƙarshen shekarar 2025, a cewar ministocin harkokin wajen ƙasashen. Malaman makaranta a Algeria na yin zanga-zanga sakamakon taɓarɓarewar yanayin aiki. Hakan na zuwa ne ƙasa da wata guda da ɗalibai suka gudanar da makamanciyar irin wannan zanga-zangar ta kwanaki 2 a manyan titunan ƙasar ta Algeria. Al-Amin Usman Abubakar, Afirka.